Tofa, a yanzu haka waƙar martani ta fita ta Kosan waƙa zuwa ga Dauda Kahutu Rarara. Sakamakon taɓa shugaban ƙasar Nijar da ya yi Janar Abdurrahman Chani. Masu sauraro a yanzu haka dai muna muku barka da wannan lokaci. Kuma barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka. Masu sauraro a yanzu haka dai kafin kawo muku wannan cikakkiyar waka ta Kosan waka wadda muke tafa da ita, muna mai daɗa muku barka da zuwa wannan tasha tamu ta Arewa Sabon Shafi. Tabbas idan har ka kasance ɗan ƙasar Nijar ko kuma ɗan Najeriya waɗanda suka je ƙasar ta Nijar, to yana da kyau ku tsaya da ku saurari wannan zazzafar waka da kuma zafafan labarai waɗanda muke tafa da su a yanzu haka. Don wato jin wannan sabuwar waka ta martani wadda Kosan waka ya yi wa Rarara, sakamakon taɓa shugaban ƙasar Nijar da Rarara ɗin ya yi. Amma yanzu haka masu sauraro muna mai daɗa tunatar da ku, kada ku manta idan wannan shine zuwanku na farko wannan tasha tamu mai albarka, to ku daure da ku je ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa don samun zafafan bidiyoyinmu ɗauke da sababbin labarai waɗanda muke tafa da su da zarar mun ɗora. Tabbas yanzu haka za ku ji cewa mutane da dama sun yi mamaki bayan fitar wannan waka ta Kosan waka, wanda har yanzu wasu suna tambayar cewa wai dama wannan mawaƙi ne, don sun kasa gane masa. Tabbas kwarai da gaske Kosan waka shahararren mawaƙi ne a ɓangaren siyasa. A yanzu ne dai kawai abin ya fito fili kuma aka fara sanin sa bayan wato taɓa shugaban ƙasar Nijar da Rarara yi. Dan za ku ji cewa ya fitar da waƙar zagi zuwa ga Rarara da kuma cin mutunci, ta da kuma bayyana cewa ga baki ɗaya da Rarara ɗin da waɗanda suke goya masa baya dukansu ya hargitsa su ya kuma watsa a uwarsu ƙura. Masu iya magana dai sukan ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. To tabbas masu sauraro a yanzu haka sai ku tsaya ku saurari wannan zazzafan labari don wato jin irin ɗauke da cikakkun rahotanni da kuma zafafan labaran namu waɗanda muke tafa da su dangane da abubuwan da ke faruwa a ƙasar Nijar ɗin a yanzu haka. Muddin mai sauraro baka danna mana subscribing ba da kuma alamar ta ƙararrawar sanarwa, ba za ka taɓa samun labaran namu ba waɗanda muke tafa da su da zarar mun ɗora da kuma cikakkun bidiyoyin. Tabbas a yanzu haka masu sauraro za ku ji cewa 'yan Nijar suna matuƙar son Kosan waka fiye da wato wannan mawaƙin Dauda Kahutu Rarara, tun bayan kasancewar irin maganganun da Rarara ɗin ya faɗa a kan shugaban ƙasar Nijar, tare da yanke masa hukuncin ƙa'idar kwanaki dangane da wato ganin cewa an saki tsohon ambararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazum. Idan kuma aka gaza wajen yin hakan, waƙoƙin cin mutunci da kuma wato rashin mutunci a ciki za su fita har guda 20 a wannan shekara ta 2025. To a yanzu haka dai Rarara ɗin ya saki guda 2 sannan kuma Kosan waka ya fara dakatar da shi.